Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Kuma jama'a barkanmu da shigowa wannan wata na azumin watan Ramadana mai albarka, watan da Allah yake buɗe ƙofofin aljanna kuma yake rufe ƙofofin wuta, watan da Allah yake ‘yanta bayinsa. Allah Ubangiji ya sa muna cikin wa'anda Allah yake ‘yantawa a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka, amin. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shehin malami kuma ministan sadarwa na Najeriya a Sheikh Professor Ali Ibrahim Fantami, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da malam zai karanto mana. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki da shi. A yi sauraro da kallo lafiya. Now, are you set? نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ina mai farawa da taya 'yan uwa murna na isowan wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan watan Ramadan ya kama yakan fito wajen sahabbansa yana musu bushara da wannan wata wanda yake wata mai albarka, watan tuba, watan yantawa daga wuta zuwa aljanna, watan lailatul qadr, watan qur'ani, watan karban addu'a, watan ciyarwa fi sabilillahi, watan sadar da zumunci, watan ninka lada ninkin baninki, watan qiyamul laili, watan sallan tarawihi, watan tilawan ƙur'ani. Waɗannan irin alkhairai da ke ciki fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam yakan hutu wajen sahabbansa yana musu bushara ya ce atakum ramadan shaharun mubarakun. Wannan hadisi ya cikin sahihun nasa'i, hadisi na 1992. in ya fito gare sai ce ramadan ya zo muku wata mai albarka, sai faɗi kaɗan daga cikin albarkan watan sai ce futihat abwabul janna,
a wannan wata ana wangala ƙofofin aljanna, bi ma'ana shiga aljanna yakan zama mai sauƙi, abinda yara ke cewa wannan kan ai bulus ne. To shiga aljanna a ramadana ga musulmi bulus ne. Wa ghulliqat abwabun nar, sannan kuma ana kulla ƙofofin wuta. Abinda yake nufi shine shiga wuta yana da wahala. Wanda kaga a ramadana ya mutu ya shiga wuta, to babu kokwanto shedancinsa ya kai iyaka, geji ne na darajar farko a shedanci. Sannan sai ce wa suffidati shayatin, a wannan wata mai albarka kuma ana daddaura shedanu. Idan aka waye gari a ramadana kuma mutum iya shedanci, to ya zama shaitanul insi, shi din ma shedan din ne. Sai ce a cikin wata din akwai daren lailatul qadr, sai ce man hurima khairaha faqad hurim. Na'am, man hurima khairaha ba khairu ba, man hurima khairaha ba khairuha ba, ya sa nasaba a wurin. Man hurima khairaha faqad hurim. Duk wanda aka haramta masa alkhairin daren lailatul qadri, to ai an haramta masa kusan dukkan alherin duniya da lahira. Wata riwaya kuma ya zama man hurima rahu faqad hurim, sai ya zama damirin ya udu ila ash-shahr, sai kuma kan ramadan din. In aka ce khairaha sai ya zama kan lailatul qadr yake komawa. Don haka kenan duk wanda aka haramta masa alkhairin watan ramadana, babu kokonto an haramta masa alkhairi ninkin baninki. Yan uwa, kada mu manta Allah ta'ala ya wajabta mana azumi ba wai kawai don ya wahalar da mu bane, ba a dora mana azumi kawai don mu sha yunwa da kishirwa bane, ba an dora mana azumi ne kawai don a azabtar da mu ba, an dora mana azumi ne saboda dora shin ibada ne akan mu, bayan ibada ne iya da alkhairai da falala ninkin baninki zuwa gare ka, gare ni da gare su gaba daya. Kololuwa a wannan wata mai albarka daga cikin alkhairin azumi shine Allah ta'ala yakan ɗaukaka zukatanmu ya cika su da takawa, ya kuma sa mu a cikin bayi masu takawa. Babu wata kalma ɗaya a musulunci da Allah ya gwama alkhairin duniya da lahira da ita kaman kalimatu takawa. Da ya zo maganan azumi sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Suratul baqara aya ta 183 yace ya ku masu imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wanda suka rigaye ku al-yahudu wan nasara, la'allakum tattaquna, in kun yi azumin nan don Allah kun kiyaye ka'idodin Allah, tabbas za ku samu ribar takawa a watan ramadana, tabbas za ku samu ribar takawa cikin azumin farilla da azumin nafila. Kula ga wannan, a duk azumin da za mu yi a waɗannan kwanaki masu albarka a wannan ramadan shekara ta 1444, mu tabbatar muna auna zukatanmu, muna tabbatar da cewa alaƙarmu da Allah tana ƙara kyautatuwa. Babu bala'i a duniya da ya kai kana azumi amma azumin nan bai takaita sabon Allah gare ka ba. Babu fitina da taɓewa a duniya da ta kai a watan ramadana amma mutum bai jin alakarsa da Allah tana karuwa. Cin amanansa bai ragu ba karuwa yayi, munafurcinsa bai ragu ba karuwa yayi, zuki ta mallansa bata ragu ba karuwa ta yi, rowarsa bata ragu ba karuwa ta yi, to ai bala'i ya kai iyaka a wurin. Ka'ida shine a duk kwanakin ramadana, ran ɗaya ga ramadana ya zama alakar mu da Allah ta fi ran kwanan ƙarshe na watan sha'aban. 2 ga ramadan ya dace zama alakar mu da Allah ta fi 1 ga ramadan. Ranar 20 ga ramadan ya dace zama alakar mu ga Allah ta fi 21. Ran 29 ga ramadan ya fi ranar 28 ga ramadana. To wannan shine ana cin ribar azumi, kuma hikiman farlanta azumi yana samuwa. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan wajibi ne mu riƙa wa kanmu abin da ake cewa self assessment ko self evaluation ko self judgment. Wato ka yi wa kanka da kanka hisabi, kai da kanka kai wa kanka hisabi, kaga wannan abun kana yin sa yadda ya dace ko baka yin sa yadda ya dace. Kula ga wannan iya da matukar muhimmanci, mu wajabta wa kanmu, mu auna ayyukanmu a cikin wannan wata mai albarka da fata da bege da kuma roƙon Allah subhanahu wa
addu'o'in da muke yi dare da rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iya cewa inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqa minan nar fi shahri ramadan wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu lah. Wannan hadisi iya cikin littafin sahihu targhib wa tarhib na ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, hadisi na 987. yana cewa inna lillahi lalle Allah iya da shi fi kulli yawmin wa laila, a cikin dukkan dare da rana, utaka jama'ar da yake yantawa daga wuta zuwa ga aljanna. A duk dare akwai jama'ar da Allah yake yantawa, da yan wuta ne yanzu an bai da su aljanna. A duk dare akwai, kana iya cewa dukkan awa 24 a cikin ramadana ana fitar da two batches na jama'ar da ake yantawa daga wuta zuwa ga aljanna. Sai a kula da na'urori suna shigowa ciki, ko a kula matuƙa da gaske. Don haka in kai azumi ɗaya a wuni ɗaya akwai batch guda biyu. Idan muka yi azumi 29 an samu batch ɗaya guda 58. In mun yi azumi 30 akwai guda 60. List ne ake hadawa, sunaye ne za a tara da yawa, da 'yan wuta ne yanzu an kai su aljanna. In ramadan bai da wata fa'ida sai wannan, wallahi al'azim ya dace mu rika yi wa juna bushara da zuwan watan ramadana. Muna zubar da ruwa a ƙasa muna sha don farin ciki, kuma ya dace mu zubar da hawaye na murna ba na bakin ciki ba, saboda zuwan azumin watan ramadana. Duk mai imani da imani ya taba zuciyarsa, a duk inda aka ambaci wuta yana ji lalle bala'i ya kai bala'i. Shi yasa magabatan mu ba su da sauki akan ambaton wuta. Akwai matashi mai sunansa Aliyu bin Fudail bin Iyab. Shi ko sallah ya zo yana sallah bayan babansa Fudail bin Iyab. In ana karatun sallah a bayyana ba a karanta ayat da Allah yake kiran wuta idan yana sallar. In an karanta zai faɗi ya suma saboda tsoron wuta. Ran da Allah ya kaddara ajalinsa a sallah, fa sallah ya fito ta sallan alfijir, sallan asuba, ana karanta Qur'ani kawai aka karanta ayar wuta, ya faɗi ya suma, daga nan kuma ya wuce bai dawo duniya ba. Da wannan ake masa kirari da qatilul Qur'an, mutumin da Qur'ani ya zama sanadinsa. In dai an ambaci wuta zai faɗi ya suma. Amma a yanzu sai ambaci wutan wani ma murmushi yake yi shi. Bil hakika ba alama ce ta masu imani ba. Kuma wata ce da Allah yake cewa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yusajabu la. Dukkan wani musulmi iya da tabbas, iya da garanti, babu ko kokonto, in dai musulmi ne na kware ya roki Allah, to Allah zai biya masa bukatunsa na alkhairi. Dukkan musulmin da ya addu'a a wannan wata, insha Allah ta'ala Allah zai amsa masa. Me ya dace mu yi? Muna da bukatu
yinsa ranar asabar da lahadi. In Allah ya kai mu wannan asabar ta jibi, asabar ɗin farko a cikin watan ramadana ɗin nan za a fara tafsirin. Dukka tafsirai da ake na yamma da kuma na asabar da lahadi wanda ake karfe 11 zuwa karfe 12 dukkaninsu akwai dama maza da mata suna iya halastansa. Mace na iya zuwa na yamma, tana iya zuwa na safe asabar da lahadi. Namiji yana iya zuwa na yamma, yana iya zuwa na safe. Bambancin a tafsirin yamma maza su ake ba wa aulawiya, su ne a cikin masallaci, mata suna bangaren da suke sallah a cikin wannan masallaci daga baya. In aka zo tafsirin asabar da lahadi mata su ake ba wa priority aulawiya, su suke shigowa cikin masallaci, maza suna zama daga waje ko kuma a uncompleted bangare na wannan masallaci su saurara. Tafsirin yamma ana yin sa da harshen Hausa, tafsirin asabar da lahadi ana yin sa da harshen turanci. Don haka duk wanda bai jin turanci ya yi haƙuri, kare takura mana da yamma ya taho tafsirin asabar da lahadi ya saurara. Wanda kuma yake buƙatar na Hausa kada ya matsa mana asabar da lahadi ya ce sai an yi da Hausa, a'a ya yi haƙuri ya zo wannan darasin. A hakalla dai ba zan mu samu matsalan cewa in kai Hausa a ce ba a yi turanci ba, in kai turanci a ce ba a yi Hausa ba. Kowa sai ya haƙuri da abin da ya samu. Wannan shi ne matsayin da na ɗauka. Haka za a yi insha Allah. Kuma na hau kujerar naki. Wannan akwai veto power kenan ko? Na hau kujerar naki. Wannan ba majalisar ɗinkin duniya ba ne, majalisar tafsirin annur ne. So sai a yi haƙuri da haka, ya zama dai garin Abuja babban gari ne, muna da 'yan uwa da dama da suke so su amfana daga kudancin Najeriya, wasu ma daga North Central suke, amma Hausan bata ishe su ba. So ashe akwai haƙƙinsu a kanmu na mu isar musu da saƙon Allah. To saboda ƙarancin lokaci haka muka raba shi. Asabar da lahadi insha Allah tafsiri ne na turanci, maza da mata na zuwa amma priority ga mata. Tafsirin yamma da Hausa, maza da mata na zuwa amma maza ne a gaba gare ni, su ne priority. Amma kowanne mutum ya zo in iya da tambaya ya rubuta, idan masu karantawa sun ga ta dace suna gabatar da ita amsa ta. Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ta'ala ya taimake mu. Na san dai akwai media stations da yawa kuma ba na so ya ɗauke lokacin gaba daya. Injiniya Ibrahim, an samu da media sofa da za su isar da tafsiri a yau. Na farko an samu guda 48 a list din, amma saboda karancin lokaci ba zan karanta ba, a yi haƙuri a bashi haka sai kun gama gyare-gyare, saboda lokaci za a samu canjin lokaci. Ina zaton dai mafiya yawa lokacin da aka saba ne ko? To akwai media da dama a garuruwa kamar Kano da aka saba haka suke. A Bauchi akwai kamar NTA Bauchi channel 10 zuwa 11 na dare. Haka kuma akwai 9 zuwa 10 na rana albarka a rediyo a Bauchi. Akwai NTA Jos Network, akwai Africa TV 3, akwai NTA Zaria, akwai Queen FM Zaria, akwai NTA Maiduguri, akwai NTA Kaduna, akwai NTA Gombe, sannan kuma akwai NTA Sokoto, NTA Birnin Kudu, Virgin FM, sannan duka waɗannan daga Kebbi ne. Akwai Sunna TV 11 zuwa 12, Unity FM, duka akwai Progress Radio daga Gombe, akwai Alhaji, akwai kuma Fombina FM Yola 10 zuwa 11, akwai Rahama TV Kano, akwai Jigawa Television Dutse, akwai Freedom Radio Dutse, akwai Radio Jigawa Dutse, akwai Sawaba FM Radio Hadeja, akwai Muhasa FM Kano, akwai Nasarawa State Melody FM Radio, akwai Alfa Radio daga Kumasi Ghana lokuta guda biyu, akwai YBC Radio Damaturu, akwai BRTB Maiduguri, akwai BRTB na radio da talabijin duka daga Maiduguri, akwai DITV daga Kaduna, akwai Alheri Radio daga Kaduna, akwai Alfijir Radio daga Katsina, da lokutansu daban-daban. Ina fatan a yi sharing din sai a sa su a social media, shafin da ke biyarin sunana, ina ga sai ku saka ko. Waɗanda suka ɗauki nauyi akwai Alhaji Ibrahim Gerawa, akwai Professor Awal Mansur Biddawa, Professor Aminu Ahmad, Professor Sahalu Junaidu, Professor Muhammad Bello Abubakar, Alhaji Lawal Shehu Talhat, Alhaji Shehu Abubakar, Alhaji Ibrahim Bagudo, Architect Muhammad Dalladi, Alhaji Habu Mu'azu, Alhaji Abdul Dola, Malam Inuwa Foundation Hadeja, Honorable Ahmad Wadada, Sheikh Ridwan daga Katsina, Engineer Ibrahim Nguru,
PZ Habitat Limited, Hajiya Yahaya Yar Bese Foundation, Rabi'atu Kabir, Malam Bello Nagari, dukkansu Allah ya biya su da gidan aljanna. Idan an kammala listin bayan kwana biyu zan karanta shi gaba ɗaya a nisa insha Allah ta'ala for record ko. Allah ya biya su da gidan aljanna, Allah ya ji kan magabatansu, Allah ya mana tarayya da su a cikin wannan aiki na alkhairi. Ina da yakinin shekara da ta gabata darasi na ƙarshe mun tsaya ne a cikin suratu Ali Imrana. Amma abu na gaba shine akan wace aya aka tsaya kuma akan wacce za a tashi. Muhimmi shine kan wace aya za a tashi. Wannan barin ba ku fili tukunna. Ina fatan ba za a yi dogon debate ba ko? To Alaramma Isa gwani na gwanaye ya ce za a tashi a wala ya amura kum an tattakhidul mala'ika wan nabiyina arbaba ya amurukum bil kufri ba'da iz antum muslimuna, zai zama Ali Imran aya ta 80 kenan ko? Haka ne, kun amince da shi? To za mu tashi kenan insha Allah ta'ala akan Ali Imran aya ta 80. Mun tsaya akan Ali Imran aya ta 79 bara a Ramadana shekara ta 1443. Ayar da muka tsaya shine fadin Allah ta'ala da ya ce wa ma kana li basharin ay yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Allah yace baya dacewa ga mutum, bai kamata ga mutum ba, musamman annabi wanda yafi kowa daraja a cikin mutanensa, Allah ta'ala ya bashi littafin da ya saukar masa, ya bashi hukunci da yake tsakanin mutane, kaza halal ne kaza haram ne, wannubuwa kuma ya zaɓe shi a matsayin annabi, thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, sannan ya dawo daga baya ya ce wa mutane ku bauta mini ba Allah ba. Babu annabin da zai wannan. Ko kaga an ce wani annabi ya ce a bauta masa, wallahi alazim zuki ta malla aka masa. Babu annabin da ya zo ya ce a bauta masa. Kowane annabi sakonsa daya shine a bauta wa Allah subhanahu wata'ala wahdahu la sharika la. Don haka shi zaki ce bai kamata a ce sun faɗa haka ba kuma ba za su faɗa ba. Mafhum? Ay yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin sai dai abinda annaba suka gaya al'ummominsu, kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba, ku zama rabbaniyai, bayan Allah masu tarbiyya, bayan Allah masu nagarta. Saboda me? Bima kuntum tuallimuna alkitaba, saboda abinda ku kasance kuna me karantar da littafin da Allah ya saukar muku, wa bima kuntum tadrusuna, kuma kasancewar kuma kuna dirasa, kuna koyan littafi din, wato kuna koya kuma kuna karantarwa. Wannan kuma ita ce sunna ta kowace annabi. Dukkan annabi ya zo ya isar da sakon Allah shine la ilaha illallah, shi annabi rasulullah ne. Na biyu abin da ya karantar da mutanensa shine a bautawa Allah, shi kuma annabin a masa biyayya. Don haka haƙƙin annabi shine wajibi a bi shi, bauta kuma ba shi ake bautawa ba, Allah ake bautawa subhanahu wata'ala. Allah ya ba mu ikon yi wa annabinsa biyayya, ya kuma ba mu ikon bauta masa subhanahu wata'ala. Allah ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi daidai kan aya ta 80. Wannan mun yi waiwaye ne a don tafiya, musamman saboda alakar ayan bayar da wanda za mu tashi. Harma bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلك
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. نعم Allah ta'ala ya ce wala ya'murakum ba zai umurce ku ba an tattakhidul mala'ikata da ku riki mala'iku wan nabiyina da annabawa arbaban abun bauta ai abun bauta min dunillah koma bayan Allah. Aya amurukum shin wani annabi zai umurce ku bil kufri da kafirci ba'da iz antum muslimuna bayan shi ya karanta da kuka zama musulmai ai ba zai yi ba zai yi annabi ya zo ya karantar da kai ka musulunta kuma bayan nan ya dawo daga baya ya umurce ka da kafirci ba. Abinda karshen ayar ke bayyana mana bautan wani koma bayan Allah kafirci ne. Wala ya'murakum ba zai umurce ku ba, wannan ladin wace la ne, la ta nafiyi ne ko ta nahayi? Na la annafiya ce, korewa ne, don haka ta nafiyi ne, la nafiya ce. Kuma sai gaban ya zo ya amurakum sai zo da nasaba, aka ce wala ya amurakum in me hikima. Malamai suka ce tafsiri mafi inganci shine cewa wannan magana ce ma'atufatun ne alal aya as-sabiqa, an dora ne akan aya ta baya inda Allah ya ce ma kana li basharin ay yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi, sannan wala ya'murakum, kaga tunda thumma yaqula kaga ga lamu akai an yi nasaba ko, sannan kuma wala ya'murakum sai zama atafin akan wannan ne. Wannan shine hikiman daukan nasaba da shine babu yadda za a yi annabi da Allah ya bashi annafta ya bashi littafi da ilimi kuma ya zo ya karantar da ku addini sannan daga baya ya dawo ya ce ku rike shi ko mala'iku ko annabawa abin bauta koma bayan Allah. Wannan magana korarriya ce 100% ba za ta taba tabbatuwa ba. Wannan shine dalilin nasaba wala ya'murakum. A wata kira'a kuma wala ya'murkum. In ka ce wala ya'murkum a cikin kira'a ce tabbatacciya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zaka yi da daurin kuma a lokacin ta zama nahiya ko a nan din malamai suka ce ba za ta zama la annahiya ba, tana nan akan annafiya dinta, sai dai a ce daurin ya zo kawai litakhfif ne, amma ba dauri ne da yake da muhalli a cikin li'irabi ba. An yi ne litakhfifil kalam sai a ce wala ya'murukum, saboda qur'ani iya da wannan uslubin, maganarsa tana ɗorewa, baka jinta akan harshe tana targadewa, tana karkacewa, zaka ji ta a ɗore take. To saboda ɗorewar magana ɗin wannan wala ya'murukum jazma da aka yi an yi ne litakhfif, amma a ka'ida an ka zo li'irabi ba dalilin lamun aka yi ba, don lamun ɗin nan nahiya ce ba la'an nafiya ba ce. Inda la'an nahiya ce to tana iya yin ɗauri, amma la'an nafiya fa ba za ta ɗaure ba. Mafhum? Don haka wala ya'murukum ko wala ya'murakum duka sun tabbata. Allah ba zai umurce ku ba, ko kuma annabin da Allah ya turo, annabi Musa, annabi Isa, annabi Ibrahim, annabi Nuhu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin su dukkanin su har sauran annabawa ba za su taba umurtan ku an tattakhidhu da ku rike al mala'ika mala'iku wan nabiyina da annabawa arbaban abin bauta ba. Kalmar al mala'ika da kuma annabi na mala'iku da annaba su aka fi rikewa a tarihin duniya abin bauta. Me dalili? Babban dalili saboda shine cewa a dukkan halittu da Allah yi a cikin jinsin mutane da jinsin mala'iku ya fi kowanne daraja. Amma kamar fahimtar Shekul Sam rahimahullah, min bidayatul khalq jinsin mala'ika ya fi daraja, amma nihayatul khalq jinsin dan adam ya fi daraja. Shi yasa in muka shiga aljanna ai mala'iku ke zuwa gaishe mu, amma a farkon halitta mu daga tabo ne, su kuma daga haske ne. Kaga bidaya na khalqi origin din su yafi,
amma in ka samu salihan bayi in suka shiga aljanna ai yan gaisuwa da yan fadansu su ai mala'iku ne suke zuwa gare su suna musu sallama salamun alaikum saboda me bima sabartu ai kaga su suka zo suke wannan sallama me dalili saboda darajar jinsin mu akan nasu a wannan wurin wannan matsala ce khilafiya bainal ulama muhimmin abu dai shine mala'iku Allah ya ɗaukaka darajar su darajar da Allah ya ɗaukaka sai aka samu mutane saboda jahilci wasu da son rai a tarihin duniya suna bautawa mala'iku annabawa Allah ɗaukaka darajarsu akan gaba garin mutane saboda wannan daraja sai aka samu wasu suna bauta musu maimakon su yi wa annabawa biyayya su bauta wa Allah sai suka manta da Allah wal iyadu billah suka tsaya bauta wa annabawan da Allah ya turo da a musu biyayya ba a bauta musu ba sai zama a mafiya yawan bauta da aka samu bautan mala'iku da bautan annaba ya fi yawa kalmar almala'ika asalin kalma din a wurin malamai na luga an same ta daga kalma na ma'alak al-ma'alak kuma min al'aluka kalmar al-ma'alak daga kaman al-irsal ne al-ma'aluka kuma kaman a ce ar-risala don haka tushen kalmar ainihin mala'ika daga aike ne don haka almala'ika shi mai zama mai iya zama ɗan aike a shi kenan kamar yadda Allah ya turo annabawa ya turo mala'iku a matsayin 'yan aike don su kawo sako zuwa ga annabawa ya kuma turo su 'yan aike saboda ko su ɗauki rayukanmu in lokaci ya yi ko su raba arziki tsakaninmu ko su yi gadin wuta ko su yi gadin aljanna ko kuma kula da tsirrai ko kuma busa ran ɗan tayi a cikin mahaifiyarsa gaba na haife shi ko abin da ya kama da haka za ka kake nan su ma cikinsu akwai 'yan me akwai 'yan aike arama za ka yi ba mu misalin inda za mu samu kalmar mala'ika da alaka da aike na ar-risala Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas inna Allaha sami'un basir jazakumullahu khaira suratul hajj aya ta 75 Allah ta'ala yace Allahu yastafi minal mala'ikati sai ce rusulan Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan a ce a cikin mala'iku Allah yakan zaɓi manzanni ya aike su sai ce wa minan nasi ai wa minan nasi ma rusulan shine magana Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi rusulan so kaga a nan wurin almala'ika zama kenan dan aike ne don shi yasa zama kalmar almala'ika na da alaka da aike kuma alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan kaga uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba sai ce yazidu fi khalqi ma yasha kaga muhallu shahid sai ce me fatiri samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan kuma uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba don haka asalin kalmar mala'ika na da alaka da aike shi yasa dukkan mala'ikun da Allah ya halitta a duniya babu mala'ikan da bai da aiki duk yawansu kuma a magana mafi inganci a halittan duniya ya adadin mala'iku ya fi namu ninkin baninki tare da sun fi mu girma akwai mala'ikun da girmansu ba zai iya duniya ba su dauke su ba wannan planet da muke kai akwai mala'ika ɗaya da idan ya shigo ba za su iya daukansa ba ta masa kada dukkan wannan continents in South America, North America, Europe, Africa, Asia, Australia wallahi dukkanin duniyan nan ba inda za ta dauke shi bare a masa daki to yanzu ni da kai dan cus to da Allah idan muka ƙi bautan Allah wa muka cuta kanmu muka cuta saboda su mala'ikun nan fa ba sa saban Allah shi yasa ake waɗanda suke da jahilci da sauran suke bauta musu in ka duba yadda Allah ya describing mala'iku a Qur'ani kai ka san halitta ce ta daban babu kokonto a wurin bin Allah sun fi jinsin dan adam ba ninkin ba ninki sun fi mu shi yasa a jahilce ko a son rai ake bauta musu amma su ba abin bauta ba ne su ma bayin Allah ne kuma halittun Allah ne da ya raba musu aiki kuma suka tsaya akan aikinsa a rama ba mu misali biyu ko uku akan biyayyar mala'iku ya ayyuhallazina amanu anfusakum wa ahlikum naran وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما
بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ya yi zagu to jazakallahu khairan. waɗannan misalai a ran mai bamu na farko ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. wannan cikin suratul tahrim aya ta 6. muhallu shahid Allah yace la ya'suna allaha ba sa saba wa Allah ma amarahum abin da ya umarce su kuma wa yaf'aluna suna aikata ma yu'maruna dukkan abin da ake umarni da shi, su ba sa saban Allah. na biyu ya kawo mana cikin suratul anbiya ko aya ta 26 rabinta da ta 27 da ta 28. idan muka dauki rabin ta 26 shine ibadun mukramun. Allah ya ce mala'ikun nan wasu bayi ne, halittu ne masu daraja da nagarta. sai ya ce la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna. ba sa taba ketare umarnin Allah koda da wata magana ne, iya abin da aka umarce su a nan suke aikatawa, ba sa ketarewa. inda ma mun koma baya kaɗan aran aya ta 6 ai ya ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun ko shi ma an biya aya ta 20 yace su dare da rana tasbihi suke wa Allah, abincinsu shine tasbihi. su mala'iku halittu ne na gaibi, a wurin mala'iku gaibi ne, sai imaninka ya kai imani ya kai geji za ka zama duk abin da Allah ya faɗa akai ka yarda, saboda babu abin da ke da wahalan yadda kamar abin da baka gani ba. to shi yasa imaninmu annabi yakan yaba mu yan baya da bamu gan shi ba mu rayu da shi ba, muka amince muka gaskata kuma muka tsaya muka bi sunnarsa babu dare babu rana. ya ce to waɗannan mabiyana yan bayana abun yabo ne, waɗanda suka rayu da ni sun ga mu'ujizozi na Allah ido da ido, amma wani bai rayu da ni ba kuma ya amince da duk abin da aka faɗa a kaina kuma ya zauna a kai ya yi imani da shi. shi yasa annabi yake yawaita yabon yan baya masu zuwa bayan ya faku sallallahu alaihi wa sallam. so su mala'iku halittu ne na gaibi, ido bai gansu ba a cikin mu, amma mun yadda mun amince. na biyu daga cikin siffarsu ibadun mukramuna ne. na uku ba sa ƙetare iyakar Allah, la yasbiqunahu bil qawl. na hudu yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun. na biyar kuma sai ce me la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. daga cikin siffarsu ba sa cin abinci, ba sa shan abun sha, ba sa mu'amala ta aure. menene abincinsu? in suna son cin abinci su ce subhanallah tasbihi. wannan tasbihin shine abinci, shinkafan da miya shine shinkafa da wake, shine dan wake, shine indomi. in ruwa za su sha ko juice sai su ce subhanallah. shine yusabbihuna al-laila wan nahar kuma ba sa dainawa, sannan ba sa bacci. haka Allah ya halicce su, kuma a cikin halittansu ya tabbata a sunna cewa ba inda ya tabbata cewa ko suna jinya irin tamu. haka Allah ya halicce su komai zanzan 100%. tonin su ne mala'iku, adadinsu iya da tsananin yawa da babu nassi da ya ce ga adadinsu, amma sai dai ana iya gane adadinsu a cikin wasu hadisai. min babil misal da zan iya bamu misali, akwai hadisi da fiye halitta sun ke cewa ma fi sama maudi'u, a cikin sama ma fi sama ma fi ha maudi'u arba asabi illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah. wannan hadisi iya cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 2312. annabi tsira da aminci tabbata ga rike cewa dukkan girman sama da dukkan girman sammai da muke gani, babu wani fili a duk sammai da ya kai dan adam ya sanya hannunsa wannan yatsu guda 4 banda babbar yatsa haka a duk girman sammai, face a daidai wurin akwai wani mala'ika
da ya sa goshinsa a lokacin yana yi wa Allah sujada. Duk girman sammai babu inda hannun dan adam zai tsaya kwatankwacin haka face akwai goshin wani mala'ika yana yi wa Allah ta'ala sujada. Siffa ta biyun kana son gane yawan su, duba hadisin al-mi'raj, hadisin al-isra wal mi'raj, tafiyan dare da aka yi da fiyayyen halitta da mi'raji haurawa da shi da aka yi sama. Fiyayyen halitta ke cewa farufi ali albaitul ma'amur, sai aka ɗago min wani wuri albaitul ma'amur, iya can saman sama albaitul ma'amur. Daga nan aka fara saukar da ƙur'ani daga lauhul mahfuz zuwa baitul ma'amur, shine sauka jumlatan wahida. Daga albaitul ma'amur kuma zuwa ga fiyayyen halitta mufarrakan fi khilali 23 sana, 13 sana fi makka wal ashara fil madina sallallahu alaihi wasallam. Wannan albaitul ma'amur din annabi ce sai aka daga masa a daren da aka yi tafiyan sama da shi. Yace sai in tambayi fasaltu jibrila, sai in tambayi mala'ika jibril alaihi salam, me wannan? sai ce huwal baitul ma'amur. Yace a wannan baitul ma'amur din yadkhulu fihi 70,000 malak, mala'ika 70,000 ke shiga cikinsa a kowace rana. Idan suka bauta wa Allah suka fito har abada ba za su ƙara dawowa ba. Shi albaitul ma'amur duk ran da duk kowace rana mala'ika 70,000 ke shiga, in ya fita har abada ya gama shiga ciki. Babu nassin da ya gaya mana shekarun halittar duniya, amma according to the National Geographic, ita ce cibiyar sanin tarihin halittu na duniya ta bangaren binciken kimiyya. Wallahu ta'ala a'lamu bis-sawab. Binciken da suka yi suka ce duniya ita kanta ba baitul ma'amur ba, wanda bayansa aka yi ta, a kiyastawa mafi kankanta shekarun duniya ya kai shekara biliyan 4 da miliyan 540. Shekara biliyan 4 da miliyan 540. Kuma sun bi ne ta bangaren bincike. Musulunci baya kora sayin, sai dai in sayin din ya ci karo da Qur'ani ko hadisi ingantacce. Shekara nawa? Biliyan 4 da miliyan 540. To kai lissafi a ce baitul ma'mur ma iyakacin shekarunsa kenan. A ce kowace rana mala'ika 70,000 ke shiga ya ibada ya fita, kuma ba zai ƙara dawowa ba. Don Allah, wannan adadin su nawa ne? Ka yi 70,000 kawai sau biliyan 4 da miliyan 540. National Geographic Time da suke binciken halittar duniya, abubuwan da suke ciki, sun samu dutse a cikin kasar Canada da mafi kankanta shekarunsa da aka samu shine shekara biliyan 4 da miliyan 50. Suka je Australia, shine kusan karshen duniya, don daga nan sai New Zealand, bayan nan baka da komai sai ruwa. Suka samu a kasar, sun samu dutsen da shekarunsa ya kai shekara biliyan 4 da miliyan 300. To duwatsu kuma suna recycling kansu, rocks suna recycling kai. Da suka duba history na recycling sai aka samu akwai masu shekara biliyan 4 da miliyan 400, akwai masu shekara biliyan 4 da miliyan 500. Sai suka ce to kaga wannan a cikin halittun duniyan ma mun samu abun da ya kai shekara biliyan 4 da miliyan 500 da halitta. To yayi albaitul ma'mur, in aka ce kullum mala'ika 70,000 ke shiga yayi bauta ya fita, kuma ba zai ƙara koma ba har ƙarshen duniya, don Allah adadin su waye sani in ba Allah ba. Amma dukkanin su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Kuma muna imani da su, wanda aka kira sunan su da aikin su mu yi imani. Waɗanda aka kira a dunkule irin waɗannan duk yawansu 70,000 ɗin nan mun amince Allah ya halicce su, mun amince da siffarsu da ya bayyana, ba ma inkari, mun tabbata akan haka, kuma mun amince su halittu ne na gaibi. Amma akwai wanda Allah ya kira sunayensu, to su sai mu yi imani da sunan da kuma aikin da Allah ya ba su. Arama kana da misalan wanda aka ba mu sunansu a Qur'ani specifically da sunan. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibril wa mikal fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Babu wani ko? Okay. ونادوا يا مالك
ماكثون فإن الله قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون جزاكم الله خيرا. فإن الله وملائكته بعد مؤلم جزاكم الله خيرا. من كان عدوا لله وملائكته وجبريل وميكالا فإن الله عدو للكافرين. wannan bakar aya ta 98. kaga mun samu mala'iku biyu anan, na farko Jibril, na biyu Mika'il, sai kuma ya kawo mana wanadaw ya malikul yaqdi alaina rabbuk qala innahum makithun cikin suratul zukhruf ba arab. Zukhruf zai zama aya ta 77. kaga mun samu maliku shine khazinun nar, shine mai gadin wuta. Allah ta'ala ya sa a lahira ba za mu zo ta kusa da inda yake ba, shi wuta yake gada insha Allah ta'ala. wanne ne mai gadin aljanna? Ridwan, amma shi bai zo shi a cikin Qur'ani haka ba. To wannan alhamdulillah mu ta wurin nan muke roƙon Allah ta'ala ya kai mu. Sai kuma na karshe da aran ma ya kawo mana shine wanne? Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. kaga qul yatawaffakum malakul maut shine sunan mala'ika. kalmar azra'ilu a magana mafi inganci a cikin isra'iliya da aka same shi, amma sunan bai tabbata a sunna ko a qur'ani ba. sunansa ya zo a qur'ani shine mudafun wa mudafun ilayhi, sunansa malakul maut, kuma haka ya tabbata a sunna. wannan cikin suratul sajda aya ta 11. kaga mun samu malakul maut. in nace raqibun wa atidun kamar yadda yazo cikin suratul qaf aya ta nawa? ma yalfizu min qawlin illa ladayhi 17. ka kusa dai 18. to matsa gaba shikenan, to nan yayi zai zama 18. to in ka dauki raqibun atidun a magana mafi inganci ba suna bane, siffa ne. don ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. so ana bayanin siffar wannan mala'ikan da ke rubuta ayyukan alkhairi da kuma aiki na sharri. so wannan mala'iku din an samu wasu saboda jahilci, wasu saboda son rai suka koma suna bauta musu. almala'ika da wannan spelling din almala'ika ya zo wuri 68 a Qur'ani. malak ya zo wurare guda 10 a Qur'ani. sannan malakan da nasaba haka tare da tanwini wurare guda 3. sannan kuma malakaini an samu wurare guda 2. 68 ga 10 78. sannan mala'ikatahu ko mala'ikatuhu ko mala'ikati an samu nawa? guda 5. so kaga 68 ga 10 malak ya zama nawa? 78. ga 5 mala'ikatahu ya zama nawa? 83. ya zama 83. ga kuma malakan guda 3 ya zama nawa? 86. ga malakaini guda nawa? 2 ya zama 88. to wannan shi ne inda Allah ya kira mala'ika Qur'ani sau 88, amma da speli kala-kala ko a jam'i kamar malakaini ai 2 ne. min babin misal ai gashi dan a fili ko ga na farko a bakara mun karanta shi, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki sulaimana wa ma kafara sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wa ma unzila alal malakaini. na biyun ka koma cikin suratul a'raf ka nemo shi. ma bismillah mu ci gaba ko. wan nabiyina da kuma annabawa ma akwai masu rike su a matsayin me? a matsayin abun bauta, tare da cewa babu annabin da Allah ya turo don a bauta masa. haƙƙin annabi a kanmu shine mu masa biyayya, haƙƙin Allah a kanmu kuma shine mu bauta masa. duk inda aka bauta wa annabi to an masa abin da ba haka Allah ya ce a yi ba. kuma babu annabin da ya zo ya ce a bauta masa. dukkan annabin da ya zo ya ce a bauta wa Allah ne shi kaɗai, amma shi annabin a bi shi. mafhum? tayyib. don haka annabawa su ma ba su ce a bauta musu ba, kuma babu annabin da ya zo ce a bautawa wani annabi da ya rigaye shi. kalmar annabi daga annaba ne,
annaba kuma yakan zo da ma'anan menene labari mai girma. Annabi kuma wanda ake zuwa masa da labari daga sama, shi yasa Allah ya ce amma yatasaalun anin naba'il azim. to kalmar annaba daga na aka samu annabi, ai bi ma'ana alladhi ya'ti ilayhi al-khabar min as-sama. kalmar annabi na nan kuma ya dauki dukkan manzanni sun shiga. duk inda aka kira annabi aka yi shiru a jam'i, amma ba a ce ar-rusul ba, to dukkan ar-rusul sun shiga, saboda dukkan rasul ai manzo ne, a dukkan rasul ai annabi ne. mafhum tayyib, ya zama ar-rasul ta inda yazo da shari'a sabuwa, annabi kuma ya tabbatar da sakon annabawa da manzanni da suka rigaye shi. wannan kuma adadin annabawan da Allah ya kira Qur'ani 25 mun karanta su a shekarun baya, guda 17 ga sunan a fili ko a cikin wani sura? na'am, suratul an'am. jazakallahu khairan. daga watilka hujjatuna aya ta 83, 84, 85 da 86. don haka arbaban abin bauta, arbab jam'i ne na rabbu kuma shine ake cewa ubangiji da Hausa, shine wani abu da ake bauta masa. amma asalin kalmar rabbu in an faɗa zuwa ga Allah iya nufin shine al-khaliq al-malik al-mudabbir. shi Allah a matsayin sana'ar rabbu mai halitta ne, mai mallaka ne, kuma mai jujjuyawa ne, kuma duk abin da ya ga dama haka yake yi. mafhum? da haka arbaban ya zama jam'u taksir ne. da haka wala ya amurakum, babu annabi da ke umurtan ku an tattakhidhul mala'ikata, ku rike annabawa, wan nabiyina da annabawa, arbaban a matsayin abun bauta koma bayan Allah. aya amurukum, shin za su umurce ku ne bil kufri da yin kafirci ba'da iz antum muslimuna, bayan ku kun zama musulmai? aya amurukum wannan istifham ne, amma istifhamul inkari ne ma'a tawbih fihi, wato ana tambayan ku ne, amma tambaya ta kalubalanta, tambaya ta challenging, ana kalubalantar ku ne tare kuma da aibata da muzanta masu aikata irin wannan aiki din. masu aikata irin wannan aiki din su ne masu rike annabawa da manzanni abin bauta. shi yasa annabawa da manzanni in ka duba sakonninsu babu shubuha a ciki cewa Allah za a bautawa. don haka aya amurkum bil kufri, shin zai umurce ku da kafirci ne da bayan iz antum muslimuna, kun kasance musulmai? wannan kuma yake ƙara bayyana mana dukkan annabawa da Allah ya turo ga al'ummominsu sun amsa sunan musulunci, imma a matsayin addini ko kuma musulunci a matsayin masu miƙa kai zuwa ga Allah da miƙa wuya zuwa gare shi. shi yasa za ga annaba da dama mabiyansu na aiki da kalmar al-islam, ba wai ana nufin a lokacin shine suna rasmiyan da aka sa wasu ba, sai dai dukkan addinan da Allah ya turo a duniya sun yi taro akan abu ɗaya shine al-istislam, shine babu dama ka zama mai biyayya zuwa ga Allah, mai bauta ga Allah da biyayya ga annabinsa sai ka yi musulunci. ma'anan musulunci daga cikin ma'anarsa akwai miƙa wuya, a yi abin da aka ga ya dace da kai bawa ne na Allah, ba ka musu akan duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya aikata da kai. don haka daga cikin manyan darussa da muke koya a cikin wannan aya, na farko shine wajibi ne mu yi imani da Allah ya halicci mala'iku. akwai aƙidun da suke kore halittun mala'iku akan siffar da muka sani, sai su mai da shi wani abu kaman dodorido, a ce ba su kaza ba su kaza ba su kaza, har akai matakin da an kora komai. wajibi mu amince Allah ya halicci mala'iku. na biyu, siffofin da ya ba su na girma da adadi da halittan, ba sa ci ba sa sha, tasbihi ne a dole mu amince da wannan, cewa wannan adadin nasu haka yake. wajibi mu yi imani da girman halittan da Allah ta'ala ya musu, kamar yadda zo a cikin Qur'ani suratul Fatir aya ta farko, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. a cikin mala'iku akwai mai fuka-fuki daya, akwai mai fuka-fuki biyu, akwai mai uku, akwai mai hudu.
Allah ya ce yana ƙara wani fuka-fuki fiye da guda 4. Mala'ika Jibril fiyayyen halitta ya gan shi a cikin Lailatul Isra wal Mi'raj, kamar da muka a wancan hadisi na Bukhari 164 yake cewa mala'ika Jibril lahu 600 jina, iya da fuka-fuki ɗaiɗai guda 600. Da ya buɗe guda ɗaya sai tara dukkan sansanin sama da guda ɗaya a cikin guda 600, dukka sama ya tare ta ba a ganinta. Da guda ɗaya 599 reserve ne. Kai nauyinka ko kilogram 300 bai kai ba. To in ka ji bautan Allah ba kan ka cuta ba? Mu a cikin halittun Allah, ai Allah ne ya karrama mu, ai wallahi shi ya kambama mu. Inda an bar mu a haka, zaki kada ya ishe mu bala'i. Yanzu dai da muka taru a nan ba, wata halitta ta Allah ba ta sa riga, ba ta sa wando, ba ta da satellite, ba ta da mota, ba ta shiga jirgi, ba ta da gida, ba ta hawa intanet. In ta zo nan sai mu watsa. Yanzu zaki kana juyan kaga zaki, wallahi duk ana watsaya za a yi, sai dai su arama masu ayoyi. Wani zai ce kai fa aka rama kallato ina ruwanka, kawai yanzu ka juya kaga zaki a nan. Wani sai ya je gida ya sha ruwa, can zai ce ya malam mai tafsiri da ya sha kuwa, malam ya sha kuwa, to ya arama ya gwani Abdullahi Abbazariya shi ma ya sha ne ko yaya. Wani ba zai tuna ma da masu tafsiri da masu jan baki ba, sai ya nutsu tukun da ya je gida. Amma duk waɗannan halittun Allah ya kambama mu a kansu. Hatta fa darajar mala'iku da muka ganin nan da girmansu da ibada, in fa muka shiga aljanna fa su ne yan aika su rika zuwa gaishe mu, irin an zo ana taron mu ana tsara wannan salamun alaikum bima mala'iku suke mana. Kai yanzu aka ce bako ya zo an ce ku taro shi, ai iya nufin cewa bakon ya fi ku daraja kai mai tarye. Ai shine protocol na tarye ko? To amma duk da haka ga shi mala'ika a wannan matakin shiga aljanna ma Allah ya ɗaukaka mu a kansu. Wannan duka me yake bayyana mana mu ƙara godiya ga Allah. Gaba na gaba, bautan annabi haramun ne, bautan mala'ika haramun ne. Gaba mai muhimmanci shine dukkan wani wanda ya umarci mutane su bauta wani koma bayan Allah, ko shi ne ko waninsa, to ya umarce su da kafirci. Me dalili? Saboda sunna ce ta Allah, mutanen kwarai tun farkon duniya ana musu ƙarya. Annabi Isa an bauta masa bai ce a yi ba, kuma ya tabbata a tarihin musulunci akwai salihan bayi da yawa da sun wuce an zo an yi ƙarya an bauta musu, kamar yadda Allah yake faɗa cikin Qur'ani ko da cikin suratul Nuh. Cikin suratul Nuh, qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghus wa ya'uq wa nasra wa qad adallu kathira ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. wannan cikin suratul nuh aya ta 22 da ta 23 ka kara ma hada ta 20 da 23 24 da 25 in ka ga dama. Muhallu shahid sai yake cewa me, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wadda wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara masa da ce wannan dukka sunayen bayin Allah na kwarai ne. Bayan sun shuɗe sun wuce sun rasu, sai Iblis ya sa aka fara bauta musu. Shi yasa wajibi ne duk mai karantar da mutane addini ya ɗora su akan bautan Allah shi kadai. Kar a bar mutane tsabar girmama malamai ya kai matakin bauta wa malamai, ba daidai ba ne. Bauta Allah ta'ala kada yake yi wa. Albarkar da kake nema a wurin malami shine ilimin da yake baka. Kai kuma in ka je karka ci amanarsa, ka roki Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa imani, ya kare masa imaninsa, ya ƙara masa ilimi mai amfani, ya jikan magabatansa, ya albarkaci zuriyarsa. Wannan shine albarkar kai kuma da zaka ba wa malaminka. Amma ba wai albarkar na cikin in ya tofa kaki ka haɗiye shi bane. A'a, in ka sha wannan ka sha bala'i. Wannan fiyayyen halitta aka samu magabata sun yi wa. A ƙa'ida ba a bauta wa malamai, ba a bauta mala'iku, ba a bauta wa annabawa. Bauta Allah ta'ala shi kada yake yi wa. Wajibi mu tsaya akan haka, mu karantar da mutane akan haka, mu bautar da su akan bautan Allah ba akan bautan mu ba. Kuma wajibi ne in an bauta wani magabaci na kwarai a nuna cewa wannan bautan kuskure ne, Allah ta'ala ake bautawa. Saboda yanayi na lokaci za mu tsaya akan nan wurin, za mu tsaya tafsirin aya ɗaya kenan, za mu tashi akan wa idza khadallahu
mithaqan nabiyyin in Allah ta'ala ya kai kwanan mu zuwa gobe. Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ya ji kan iyayen mu da malaman mu. Allah ta'ala ya ji kan zuriyar mu. Allah ya rayar da mu akan musulunci, ya dauki rayuwar mu akan imani. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته والله تعالى اعلم. To masha Allah, an saurari karatun Alƙur'ani mai girma, wato tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin babban ministan sadarwa na Najeriya, sannan kuma shehin malami a Sheikh Professor Ibrahim Isa Ali Ibrahim Isa Fantami, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mu amfana mai aiki da abin da malam ya karantar da mu, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban a wannan wata na Ramadana, tare da kawo muku abubuwan da suke faruwa a sassa daban-daban na daga kowane ɓangare. Allah ya datar da mu, Allah ya sa muna cikin wanda Allah yake ‘yantawa a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, amin. Sai mun sadu a shirinmu na gaba, insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.